Yau ake murnar shekara 60 da samun yancin kai. A matsayinka na ɗan ƙasa me zaka ce? Alhamdulillah ala kulli halin. Amma mutum da aka samu yancin kai na Najeriya gaskiya gwanda jiya da yau. Dan babu wani ci gaba da muka gani. Ba ilimi, ba magani, ba komai. Gwamnati ba ta kula da talakawa. Ba sa abin da ya kamata, abin da gwamnati ya kamata ta yi akan talaka ba shi take yi ba. Duk abin da gwamnati za ta yi, 'yan uwan da take yi wa 'yan uwanta masu kuɗi masu bin gwamnati. Shi yasa mu talakawan Najeriya wallahi wahala muke sha. Shinkafa ta yi tsada. Duk da ana cewa ana ba da kuɗin noma to suwa ake ba. Mu baya zuwa hannun mu talakawa. Ga shinkafa ta Hausa 1,250. Ta gwamnati 1,500. To jama'a ina talaka zai sa kansa kuma ana za a ƙara wutan nefa, kuɗin wutan nefa da fetur. Jama'a akwai wahala gaskiya ba mu ga wani ci gaba ba gwanda baya da yanzu. Inda za a mai da shekarun baya ya fiye mana sauƙi akan wannan shekarun da ake na yanzu ba wani ci gaba wallahi.